mace amarya. ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Allahu wahid sarki mai dare da rana, gwani huwallazi kuma kai ne ka gaje fauna. Ka taimake ni Allah in tsara wai ta kana, na aure na so da kauna yau za na yi wata ke. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Da dodubin salati gunda shugabana, ya manzan mu sha yabo kuma shi ne ya kauda harna. Hada da Ali da sabansa ba su barna, domin su rabbana ka tare min masu dana. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Ango ina amarya ranar bikin ku ta zo, ranar farin ciki to ai ba batu na kanzo. Na aure na so da kauna MS Khalifa na zo, domin na nuna murna har ma farin ciki na. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Komai da lokaci ne na gane haka ne ma, yan mata maza gida na bikin nan suna ta fama. Ya amarya ta fito bis da shiga irin ta girma, ya ango yana ta fara ya dace gimbiya. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Wata mami na cigar zan so ki yi fahimta, in ki da bibiyayya ga mijin kina yi fata. Dama cikin kawai a gare su kin yi rata, kina da kyan hali tarbiyyar ki ba kaɗan ba. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. An ga mutum amarya na zo gare ka kai ma, ka gane yanzu Allah ya baka duka dama. Abun masara da magauta ka zama kurma, ka toshe kunnuwa don makiya da masu gulma. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Shi dai zama na tare a guri ake da juna, domin ku zo mu saba wata rana zo mu zauna. Ku ɓoye sirrikan ku gida za na so ku zauna, don kar ku ba wa shaidan kofa ya samu dama. Ina amarya ranar bikin ku ta zo. Abubakar Abdulmumin yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima mace amarya. Yau zaman lumana shine nake wa fata, mutuka rawa zaman ku shine nake wa fata. Allah ya ba ku zuriya mai albarka na furta, zan gaida yan uwa da iyayen ango amarya. Ina
waka in ji kamshi masoyi naka ka rike shi a hannun damarka domin na ga yana kishinka. MS Khalifa ne mai waka ta aure. Amarya ranar bikin ku ta zo, Abubakar Abdulmumini yau ka zama ango. Gimbiya a mata Fatima ce amarya. Ango ina amarya ranar bikin ku ta zo, Abubakar Abdulmumini yau ka zama ango. Gimbiya mata Fatima ce amarya.